girman manzon Allah waya ne ya nuna maka annabi ya fi uwarka ya fi ubanka ya nuna maka takalmin annabi ya fi uwarka ya fi ubanka ya nuna maka rigar annabi ta fi uwarka ta fi ubanka ya nuna maka yawun manzon Allah ya fi uwarka ya fi ubanka ya nuna maka wannan kuma sai ka zauna da wanda yake kin wannan a yana ke haka in dai baka san shugaba ba na son ka ina ga maka kawai ka ci ko hajjabin da ce kai ita to ina ga maka wallahi ina ga maka karka ji wai kana san shugaba baka wai ina son ka a'a daga wallahi ba na son ka ja mana karatu harful ayi